Yeah, yeah. Manang. Oh, oh. Abdulrahman babu damuwa. Majira mahausa can nake bayani. Kuna ina ne maza da mata kudan saurara ga wani salonan na sako shi cikin wakar Abdulrahman babu damuwa. Fada abi doka majira mahausa zamu leka fatan kun gane. Kama let's go. Kowa na yi bansa Abdulrahman yana ga halin kirki, mutumin kirki ne haka nan kowa yake bayani. Gani ma na gani gaskiya ne ba ƙarya wannan harka. To Abdulrahman Allah ya tsare ka, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Come on, let's go. Mu je zuwa Abdulrahman, mutum na mutane ne shi, domin kowa na son zama da shi. Ya Allah ka tsare Abdulrahman babu damuwa. Fada abi doka Majira mahausa can ne gari na. Come on, let's go. Abdulrahman ba shi da damuwa fa, baya harkar tashin hankali fa. Kowa na shi ne, wannan gaskiya ne fa.